zinariya. Sanda so ya shiga cikin raina ya kusan sani hauka, na gaza gane cikin yanayin da nake damuna ce ko kaka. Da a ce in mai daina son ki a rai gwara ai samun tafka, in na so mana farka numfashi na da so zai dawo. Babu amfani na rai da jiki in ba zai soyayya ba, baki in bai isar da sako na ba bai min rana ba. Kunki zinariya ba zai rufe da abin da yake rai ba, bani jin tsoro na amsar da guna za ta yi dawowa. Tun da an yi faɗa makarantar so ba shiga ne aikin ba, ba daren karewa darasin ta kai ba zai iya ɗauka ba. Kin ga sakon zuciya da yawa baki ba zai yi ya farta ba, da gaɓoɓin jiki da kwanson kin ga sun kai ɗaukowa. Ka ƙafafu saboda na yi nasara gunki sun kai yodosa, kallo ƙwayar idaniya ta cikinta so ne ba wasa. Wanda kyautar ki ba abin da hannu za a ba shi yayo ansa, daga jiki da fawa zuci suke kartabar yin karbawa. Dukkanin maganar da za ya kai na ba ta damuna, wanda ya san ya so yanke baya kallon aibuna. Kwara in sha wuya da indan na san da ke damun raina, shi ya sama na bayyana mikitin da ban iya dannewa. Na sanar mikitin farko a rai sanki ne ya kama ni, kanki ne na fara in nai kure ki zan mai sintaniya. Zan zamo mai zumuɗi zan dinga an tayo miki sakonni, ki yi mu oziri dalili na sanki ne mai zaucewa. Wanda ke duk duniyar nan ba wanda zai cika burina, yayi share hawayen da ke kwaranya daga idanuna. Ke kaɗai ce zinariya za ki zama rufi ga maraitina, duka nauyi na rayuwata akan ki na yi